ne in gaya muku na bude makaranta islamiya wato makaranta allo duk wanda yake son ya sa dan dan shi to ni da kaina nake koyar da karatu naira 50 ne kudin shiga in yaro yayi karatu cikin iyawa Allah zai amfane shi ni da kaina nake koyar da karatu chap ayya ka tsaye ni baka koshi ba an hada ka ci da kai mi kace a ciwa ne ana bayi mutta ya biyo ba ne na ya gama haka nan na yaya ba a jiyo na ban ji kudin ba an sha ce har ya ka kai wai yaya ban ji shi ba an sha ce to akwai 20 wai yaya ko ne ya biya ba ta to tun da baka da kudi ka kawo shi haka nan na yi ma wai yaya ko kyautar ban shi ayya ya tsaye ne ya koyi hayanka ni kake nubi ni hali na ba na kirki bane